Yadda za ka saita website ɗinka da Adsterra, wato ma'ana yadda za ka yi adin ɗin tallaka a cikin website ɗinka yana showing daga Adsterra. Jama'a da yawa suna so su yi amfani da Adsterra amma ba su san yadda za su haɗa website ɗinsu da Adsterra ba da kuma yadda za su saita tallaka a cikin wannan website ɗinsu. So a wannan bidiyon na zo muku da yadda ake yin, inda za ka saita Adsterra da website ɗinka da kuma yadda za ka yi adin ɗin tallaka da yadda ake sa su cikin sauƙi. So amma kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta da subscribe, like and share. Da farko za ka shigo cikin account ɗinka na Adsterra. Idan ka shigo, idan ba ka yi adin ɗin website ɗinka ba, za ka danna button ɗin add website ɗin nan. Bayan ka yi adin ɗin, ka danna a nan yadda aka saka website ɗin nan, za ka yi adin ɗin website ɗinka. Za ka rubuta sunan website ɗinka kamar haka. Za ka sa kaza.com ko .com.ng ko duk dai, duk wanda ka sa za ka saka a nan wajen. Ko da ba ka siyi domain ba da blogspot.com, za ka iya sakawa, za su karɓa. So bari mu saka wasu .com.ng. So nan zaɓi na biyun kuma za ka zaɓi category na website ɗinka, wani kalan abu kake kawo a cikin website ɗinka. So kasancewa ni babu a nan, ko za mu saka other. So kai ma za ka iya duba, in babu ko ka saka other. So bayan ka saka nan already, kun ga nan gashi nan erotic ads nan already yayi tikin da muka saka other ɗin nan. So in ma bai yi ba, so za ka zo kai, saboda shi talla ne wanda bai dace ba dai. So za ka zo ka saka erotic ads nan ka wannan. So sai mu yi adin, gashi mun yi adin ɗin social ba. So bayan ka adin, da ka danna add. So bayan ka yi adin ɗin social ba, nan za mu zo inda aka saka ad unit nan, in kana so ka sake adin ɗin wani talla. So bari mu yi adin ɗin social ba ɗin, saboda da ban yi ba, kawai na danna cancel ne. So add. So idan ka yi adin ɗinsa, got it. So bayan ka yi adin ɗinsa, a nan gefen nan ga arrow da ya kalli ƙasa, da ka taɓa shi. So bari ku gani. So gashi nan social bar da muka taɓa yana pending. So za ka jira, da ka ɗan bashi minti 2 ko minti 1 ka za su yi approve ɗinsa. Suna yin approve dai da active shi ma, za ka iya zuwa ka wannan. So yanzu bari mu ɗan bashi ɗan minti 2 haka su yi approve ɗinsa. So bayan sun yi approve ɗinsa, gashi nan shi ma yadda kuke gani ya dawo active a jerin wayannan. So bayan ya dawo active, kawai za ka danna yadda aka saka get code ɗin nan. So kawai za ka taɓa kansa. Kana taɓa kansa, gashi nan za ka yi copy na code. So sai ku dura, gashi nan shi ya saka a wajen body text, da aka saka shi wajen na close kenan, can ƙasan script ɗin website ɗinka. So yanzu dai bari na gwada muku yadda muke. Bari mu yi copy ɗin link ɗin. So za ka yi copy na code ɗin. So za ka yi copy ɗin code ɗin, gashi nan. So bayan ka yi copy ɗinsa, za ka je cikin website ɗinka kenan yanzu. Yanzu za mu tafi cikin website ɗin ku ga yadda ake saka shi ma. So bayan ka zo cikin website ɗinka, za ka danna yadda aka saka themes ɗin nan. So idan ka danna shi, so za mu danna wajen gefen customize ɗin nan. So za ka danna shi, ka danna edit html. Gashi nan za mu taɓa shi. So bayan ka shiga, dai kawo ka script nan na website ɗinka kenan, na themes ɗin website ɗinka. So idan ya kawo ka haka, so dama na faɗa muku shi a wajen body text ne, close na close ɗin. So za mu tafi can ƙasa kenan, yana can ƙasa kenan shi. So za mu je ƙasa, za ka tafi ka yi ta tura shi je can ƙasa. So ƙasa. So za mu tura shi tafi ƙasa. So idan ka zo can ƙasan, gashi nan yadda aka saka ga shi nan a ƙasan script ɗin nan, gashi nan yau yadda kuke gani, close body text ɗin nan. So a ƙasan sa ne kawai da ka danna, da ka yi paragraph, sai ka yi pasting ɗin wannan code ɗin. So okay. So ni already ma kun gani ga wayannan harbi nan, gashi nan na yi a samansa da ka ɗan saka. So ni gashi nan already na saka na wani social bar ɗin. Already gashi nan kun gan shi a samansa inda aka saka script RCSRL nan. To gashi nan shine wannan already na riga da na saka. So a wajen kai ma da ka saka naka na social bar ne. So na social bar ne shi ake sawa a wajen. So social bar ɗin kun ga yadda yake shi kuma. Gashi nan wannan tallan ko talla wanda dai na faɗowa kamar notification haka, ga wannan storage space running out ɗin nan. So haka social bar yake. So haka da ga suna jefo shi kawai.
bari mu gani ko za su sake jefo wani. So kawai idan kana cikin website ɗin mutum ya ɗan shigo ko da kuwa sun jefo wannan tallan shi kuma kamar notification haka yake da suna jefo shi. So yau kun gani sun sake jefo wani. So haka shi yake da suna jefo wa tallan kala kala ne. Haka da suna jefo shi kuma. So sai yanzu abu na gaba shine bari mu yi adding ɗin pop under. So pop under shi kuma yanda yake shi kuma kamar ne zan ce muku in mutum ya zo shiga website ɗinka ko da screen ya taɓa shi kuma zai wani. So shi ma dai bari na gwada muku yanda ake adding ɗinsa. So idan ka shiga shi kuma ga shi na yanda suka ce shi kuma a wajen head ake sa shi. Head tags close. So shi a sama kenan da aka saka shi. So shi ma bari mu yi copy na code ɗin. Shi ba kamar wancan bane shi a sama ake saka shi ba a can ƙasa ba. So shi ma dai bari na nuna muku yanda ake. So idan ka yi copy na code ɗin shi kuma. So bayan ka copy ɗin code ɗin shi ma za mu je cikin website ɗin. So shi ma kamar yadda muka yi wancan za mu zo mu danna kusa da edit HTML. Bayan ka danna edit HTML so shi kuma kun ga yanda ake saka shi nan gashi nan a sama ga yanda aka saka head ɗin. So wajen da kuka ga already na taɓa so da na sa shi ne na cire ne. So kawai nan da ka nemi wajen haka ko da kai pasting ɗin code ɗinka a wajen. So idan kai pasting ɗin code ɗinka kawai shi kuma shi kenan shi anan ake pasting ba a ƙasa ba. Kana yin pasting za ka ga talla yana wannan a website ɗinka. Shi anan da ka saka shi ba kalan social bar bane shi. Social bar shine ake sa shi a can ƙasa shi kuma wannan a sama ne wajen head. A sama kenan. So shi kuma bari na nuna muku yanda yake. So shi kuma idan ka shigo cikin ko idan mutum ko da posting ya zo dannawa ko shi kuma za ta kai shi cikin talla. Shi yanda pop under yake. So ni bana amfani da shi kasancewa yana ɗan takurawa jama'a. Mutum ko da posting ya zo dannawa ko kuma wannan ko da tana kai shi cikin talla ne. So idan kana so za ka iya amfani da shi. So gaskiya ni bana amfani da shi. Na fi amfani da social bar da kuma banners. So sai banners su kuma yanda suke su ne wa'innan gasu nan. Wannan yanda kuke ganin sa gashi nan na wannan a kansa. So su kuma haka banners suke. Haka da so kasancewa a kwance wayanda take so bari ba gwada mun sauran ba amma indai mutum yana shiga website ɗina zai na ganin su kuma yanda banners suke. So su ma yanzu bari na gwada muku yanda ake adding ɗinsu. So kuma yanda ake adding su ba ɗaya da wancan bane. So su ma dai bari na nuna muku yanda ake adding su. So idan ka zo idan baka da banner za ka danna add unit yanda ake sake adding ɗin wani AD format wani talla kenan. So gasu nan ga yanda aka rubuta banners ɗin nan. So kowanne ga size ɗinsa nan. So da ka ga size ɗinsa nan da ka gani. Amma mai tsayi ne amma wanda yake kwance ne ko ma ne dai ga size ɗin nan dai da ka zaɓa. So za ka danna add shi ma idan ka yi ticking a kansa. So already ni akwai wanda na yi wannan so bari na yi amfani da shi ga wannan na saman nan wannan. So za ka zo ka danna add code shi ma. Bayan ka danna so kun gani shi tun wannan ɗin sama ba ɗaya yake da wancan ba. Shi ne sun saka place it anywhere in the page body. So shi ba ɗaya yake da wancan ba ma. So shi kuma bari mu gwada muku shi ma yanda ake. So shi ma za mu yi copy na code. Bayan ka yi copy na code za ka je cikin website ɗinka. So bari mu je. So ko bayan ka zo za ka zo ka zaɓi layout ɗin nan. Idan ka shiga wajen layout shi kuma yanda yake. Bayan ka shigo layout so za mu ɗan jira shi. So shi kuma za ka yi adding ɗin HTML and JavaScript za ka yi adding ɗin gadget. So kamar yanda kuke gani ga wannan HTML. So bari mu yi adding ɗin sabo kawai bari mu yi adding ɗin wani HTML and script gashi nan add gadget. So gashi dami kasa gashi nan HTML and script za ka yi adding ɗinsa. So bari mu yi adding ɗin ɗaya. Okay ban yi adding ɗin ba bari na yi adding ɗinsa. Just save. Okay ban sa code ɗin ba bari na sa. So idan ka zo ga yanda aka saka content ɗin nan so anan da ka yi pasting code ɗinka. So shi kun gani yanda yake. So anan da ka yi pasting ɗin code ɗinka. Bayan ka yi pasting za ka danna save. Already dama na gwada muku yanda yake shi
wannan kalan tallan shi kaman banners ne, to shi ma mutum in ya taɓa duka talla ne. So in ka sa da ka yi save na wannan ɗin. So ni yanzu so yauwa kun ga yanda yake shi kuma gashi nan. Na gwada muku inda banners suke. So kasancewar na kwantar da wayan ba zai nuna mun wasu ba, amma da a tsaye ne da duk da ku gan su na sassa su da yawa. So irin wayannan duk banners ne inda kuke ganin su suma. Gashi nan duk banners ne. So duk wanda ya taɓa kawai da ta tura shi talla ne. So duk banners ne wayannan inda kuke ganin su. So gasu nan banners ne wayannan duka. So a nan bidiyon mai zo ƙarshe, idan kun ji daɗin wannan bidiyon don't forget to subscribe, like and share.